wallahi kowa za a mai tambaya abin da ya aikata, kuma rana ce wadda tana da abubuwa waɗanda ɗan adam ba zai tabbata ba sai ya wayi gari cikinta. Yanzu a ce a tara tun farkon duniya har yau har gobe har kiyama ta tashi, ya hisabi zai kasance. Kai da kake ganin kamar kayi ɓanna ɓoye ko kayi ɓanna sun manta ko kayi wani abu duk an kyale ka, to ina ga wanda ya sama ya ƙasa, kuma tun farkon duniya za a fara hisabi, kuma kowa ɗaya bayan ɗaya za a kira mu. Amma kafin a kai nan ne wahalar take, inda Allah ya ce idan shamsu kuwirat wa idan nujumun kadarat wa idan jibalu suyirat wa idan isharu uttilat wa idan wuhushu hushirat wa idan biharu sujjirat wa idan nufusu zuwijat wa idan mawudatu su'ilat, da ya kawo was-sama'i wat-tariq wa ma adraka mat-tariq an-najmu thaqib al-qari'a mal-qari'a wa ma adraka mal-qari'a yawma yakunu an-nasu kal-farash al-mabthuth al-haqqa mal-haqqa wa ma adraka mal-haqqa idha waqa'at al-waqi'a ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال yace bassa. Duk wannan fa yana bada labarin kiyama wanda za a kasancewa ne wannan yinin. Ayoyin da aka kawo na tashin kiyama suna da wani kashi na fasanta cikin Qur'ani wa'inda Allah ke siffanta wanda za a kasance wannan ranar. Shi yasa ma mafi a'ala ga dan adam rufe ayat ƙarshe da ta sauka tana ba da labarin fa wattaqu yawman turja'una fihi